Abba na tausaya masa a wannan layin gaskiya saboda Allah, domin Abba ya shiga tsaka mai wuya. Su kansu 'yan tsohuwar APC ma yanzu suna nema su kware Abba baya, bare kuma 'yan jam'iyyarsa ƙarƙashin jagoran Madugu Ɗariƙa Kwankwasiya na ƙasa. Wannan ADC a jihar Kano idan aka yi wasa, in dai ba gwamnatin tarayya ta yi ƙarfa ba, in dai magana yanzu zaɓe ne, cin zaɓe, to Rabi Musa Kwankwaso kowace jam'iyya ya ɗauko a jihar Kano a yanzu zai ci zaɓe. Kai shaida ne ka gare tarurrukan da ike yi. GMN Hausa, labaran gaskiya daga bakin al'umma. Raja Wali Soja bakin wafa, me zaka ce akan wannan a sauyin sheka na Madugun Ɗariƙar Kwankwasiya injiniya Dr. Rabi Musa Kwankwaso zuwa jam'iyyar ADC? Ya kuke kallon irin gudunmuwar da a jam'iyyar ADC za ta taka a adawa ko kuma a zaben shekara ta 2027, musamman ma a lokacin da jam'iyyar APC take ta kokarin kauda duk waɗansu jam'iyyun hamayya waɗanda za su zame mata tarnaƙi a kakar zaben? To assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barka. Sunana Alhaji Awolu Soja bakin wafa, a shugaban kungiyar wake da shinkafa ta ƙasa reshen jihar Kano. To kamar yadda kai mun tambaya akan sauyin sheka na mai girma Dr. Rabi Musa Kwankwaso, na sha faɗa cewa ita kasuwa ta siyasa kasuwa ce ta bukata, kuma kasuwa ce ta neman mafita, dan dalili na neman bukata kuma da neman mafita. A siyasa akan yi awo, mizani ake aunawa, mutum ya auna iga ina ne makomarsa. Mai girma Dr. Rabi Musa Kwankwaso ya auna ya ga ba shi da makoma a jam'iyyar APC. Yana tunanin in ya koma jam'iyyar APC kila za a yi juyin juya hali, wanda za a yi wani sabata juyata ko a canja mataimakin shugaban kasa, shi ya kasance dan takarar mataimakin shugaban kasa. A jam'iyyar APC ba wani mukami da Rabi Musa Kwankwaso da yake nema da ya wuce wannan. Jam'iyyar ta NNPP tabbas ya san ba ta da rijista, ana dambarwa a kanta. To shi isa da magana ADC bai samu karfin gwiwa sosai ba, sai da mai girma Peter Obi ya zo ya rika jibinta al'amuransa, duk abin da zai yi yana tare da shi. Amma da yakan ji tsoron Atiku, kuma saboda sun yi zama da Atiku an yi zaman doya da manja, zaman da aka yi ba ɗan ji daɗi ba, kuma har yanzu dai ba kasafai ake kallon juna da amana ba. To yanzu ya samu ƙarfin gwiwa daga gwamnonin da suka zo daga kudu lokacin da ya kaddamar da abubuwansa a gidansa. Yanzu kuma ƙarfin gwiwa da ya samu shi sama har yayi tunanin ya koma jam'iyyar ADC. Koma sa jam'iyyar ADC gaskiyar lamari za a girgiza ita kanta jam'iyyar APC, domin Rabi Musa Kwankwaso yana da 'yan dangwale da yawa, kuma Peter Obi ma yana da 'yan dangwale. Abu ɗaya ne za a samu cikas shine idan ba su haɗa kansu da Atiku da Peter Obi da Rabi Musa Kwankwaso ba. Ita ADC gaba ɗaya 'yan takara ne, gaba ɗayansu 'yan mabukata ne na takara. To in dai dan su kwaci arewa ne su kada wannan gwamnatin, to sai sun haɗa kai. In ku ba su haɗa kai ba, to za a yi taron kwara da amani, a yi a watse ba nasara. To amma akwai abin da nake ji, akwai labari daga teburin mai shayi, bisa zargi ana tunanin Amurka tana ta kokarin cewa sai an canja mai girma shugaban kasa a yi Kirista Musulun. Wannan haka muke ji ga teburin mai shayi. To ka sani in an yi wannan, a yi wannan canjin Kirista Musulun, to yana baka tabbacin cewa za a ba APC ruwa, domin duka mutanen North East da kuma North Central da North West da kuma ma wani bangare na South din ma ba za su zaɓi jam'iyyar APC ba, in dai an canja mai girma mataimakin shugaban kasa. To amma idan suka tsaya suka yi karatun tanu suka ƙi yin wannan, to da Atiku da Rabi Musa Kwankwaso da Peter Obi in ba su haɗa kansu ba, to gaskiyar lamari wannan gwamnatin za ta kai labari. Amma in aka sake aka yi wancan canji da nake ce maka muna jin labari a teburin mai shayi, sannan kuma idan su Atiku da Rabi Musa Kwankwaso da Peter Obi ba su haɗa kansu ba, in dai ana so a kwaci mulkin ne, a fitar da mutane daga kangin da suke ciki, a karya zalunci, to in dai duk wa'annan ba su yi haka ba, in kuma wancan abu da nake gama bai faru ba, to jam'iyyar APC ba wata barazana za ta samu daga gurin wa'annan mutanen, domin kungiyar ADC na gaya mata 'yan takara ce. Shi kuma yadda ake hasashen mai girma mataimakin tsohon ɗan takarar mataimakin gwamna Dr. Nasiru Yusuf Gawuna abokina, to shi ma mafita da yake nema. Wataƙila manyan jam'iyyar APC na jihar Kano sun daƙile shi, sun hana shi rawar gaban hantsi. A bashi ɗan mukamin ma da zai farfaɗo ya riƙe mutanensa anki. Dama can lokacin da ya tsaya takarar gwamna a jihar Kano, dama ana zargin
ba abin da aka yi masa. An rike dukiya, an rike komai, kuma an ki taimaka masa ya kai labari. Domin gaskiyar lamari da ba so ake kai labari ba. Tunda ba a san sa tun daga farko a zargi, ba shi ake so ba. Murtala Sulagaro daga manyan gida a jihar Kano wataƙila shi suke so. Aka zo aka ɗora Nasiru Hisa aka rabu da shi, ba a bashi ko kobo ba, an ce ba a taimake shi ba, haka aka ce daga teburin mai shayi. So duk haka ake ta zargi. Wannan dai ni a takaice hasashe na kenan. ADC yanzu ta zama babbar jam'iyyar hamayya ta ƙasa, domin PDP ba labarinta, ba kowa a ciki. Yan PDP har abada ba za su iya haɗa kansu ba. Rigima mahi kansa shugaban jam'iyyar PDP wanda ake ganin Tanimu Turaki ne kowa ya sunansa, to shi ma rigima ake da shi. To kuma sun sake bangarewa gida biyu, bangaren Wike, dama Wike shi ya yaga mata riga su da Rabi Musa Kwankwaso suka fata da ita, kuma yanzu suke nema su dawo. An sake raba kai bangaren Tanimu da bangaren Wike. To wannan ba a magana su, ana dai maganar ADC ne. To Alhaji Awolu Soja, kai batu akan mabukata ne gabaki daya a cikin jam'iyyar ADC, musamman ma masu zawarcin shugabancin kasar nan. Musako jiha, musamman ma jihar Kano, wanda ita ma iya cewa akwai mabukata da yawa na 'yan takarkarun gwamna a cikin ita jam'iyyar ta ADC a nan jihar Kano, domin akwai tsofaffin waɗanda suka yi takarar gwamna a cikin waɗanda dukkaninsu suna sa rai kuma za a ba su tikitin tsayawa takara. Yanzu ga Dr. Nasiru Yusuf Gawuna ya shiga cikin jam'iyyar ADC. Ya kuke kallon jam'iyyar ADC a nan jihar Kano? Shin kuna gani za ta iya tabuka wani abun a zo a gani? Abin da nake so ka fahimta, ita siyasar jihar Kano tana yin wani abu, tana naɗa mutum, tema rawani da riga da hula. Kafin a cire rawanin nan da riga da hula sai an kai ruwa rana. Haka ta naɗa mai girma Allah ji kansa Alhaji Abubakar Rimi. Sannan ta zo ta naɗa mai girma Malam Ibrahim Shekarau. To a yanzu a wannan kadamin da ake ciki a jihar Kano, ina tabbatar maka da cewa Rabi Musa Kwankwaso a siyasar jihar Kano yana da ruwa da tsaki 100%. 'Yan takarkarin sa, shi da kake tunanin da yawan 'yan takarkaru a cikin jam'iyyar ADC, mutane fa bari ma in gaya ma suna yin biyayya, ba ma biyayya din ba, kai har an zo ana biyayya ta makauniya, wanda da bakinka kake ji suna cewa su makafi ne akan abin da Rabi Musa Kwankwaso zai faɗa. Rabi Musa Kwankwaso yana da tsarinsa, zai controlling ɗin jam'iyyarsa a jihar Kano. ADC zai controlling ɗinta, zai ce wane ikaza kuma haka za a yi. Domin kowa yana sa ran idan aka ce ya kaza ko ya haƙura da kaza zai samu kaza. To wannan shine babban dalilin da Rabi Musa Kwankwaso zai controlling ɗin jam'iyyarsa 100% ta ADC, ba abin da zai faru da ita. Kuma idan ba a kai ruwa rana ba ko ba a kai zuciya nesa ba, wannan ADC a jihar Kano idan aka yi wasa, in dai ba gwamnatin tarayya ta yi karfa ba, in dai magana yanzu zaɓe ne, cin zaɓe, to Rabi Musa Kwankwaso kowace jam'iyya ya ɗauko a jihar Kano a yanzu zai ci zaɓe. Kai shaida ne ka dai tarurrukan da yake yi, kuma irin waɗannan tarurruka da Rabi Musa Kwankwaso damun shi yake ta yi, yake karya kowa. Kuma in kuka sake kuka bar shi ya ta yi, to ya gama da ku. In dai irin tarurrukan nan ne kuka kyala Rabi Musa Kwankwaso yana yi, ba ku hana shi ba. Haka yawa Malam Ibrahim Shekaru ya karya shi, haka ya karya Ganduje, haka dai gashi nan dai. Duk wanda zai yi wannan abu, to ina tabbatar maka cewa Rabi Musa Kwankwaso zai karya shi. ADC duk bukatar da 'yan takarkarinta suke da shi, wallahi Rabi Musa Kwankwaso zai ƙara kayansa, kuma zai composing ɗinsu, zai tsaya tsayin daka ya tabbatar da cewa ba a samu matsala ba. Domin zamaninsa ne yanzu, yana sharafi. Na ƙara jaddada ma cewa mabiya Rabi Musa Kwankwaso har suna cewa mu makafi ne, sai abin da Madugu ya faɗa, kuma haka suke. To kako in ka ce za ka saba Madugu akan wannan tsarin, kako ba za ka ji daɗi ba, sai ka dai kaga ana yi wallahi. Ai abban ma kaga da yadda yi abban, kuma sai da abban ya zo, ba yadda ba a yi ba. Madugu yadda aka yi ya kawo abba, kuma abban ya zama. To saboda haka ba a ja da Madugu, sun ce su makauniyar biyayya suke, sai abin da ya ce. Da haka kama zauna kai a matsayinka na ɗan jarida ka zuba ruwa a ƙas. Gaskiya ka karya Rabi Musa Kwankwaso a jihar Kano yanzu, tun da ya ɗauko sabuwar jam'iyya wacce ita tana da rajista. To ina tabbatar maka da cewa wallahi sai an kai ruwa rana. Allah da ya ba mu nasara. Amma kam Abba ina tausaya masa a wannan layin, gaskiya saboda Allah. Domin Abba ya shiga tsaka mai wuya. Su kansu 'yan tsohuwar APC ma yanzu suna neman su kware Abba baya, bare kuma 'yan jam'iyyarsa ƙarƙashin jagoran Madugu ɗariƙa Kwankwasiya na ƙasa. Allah ya ba mu nasara. Labaran gaskiya daga GMN Hausa, tashar al'umma.